ya kai 1000. What? Ce mun a Disamba za ta wuce, ni kun ban san wanda wata bane Disamba. Da Allah wanda wata ne. Ban sani. Da Allah, da Allah, da Allah, da Allah, da Allah. Dole ne kariya kake so. Ba tsara ma da yin ba Allah to tunda na tambaye ka baka so buge ni ka buge ni tunda na tambaye ka baka